Daga yau za ka kawo ƙarshen masu amfani da GB WhatsApp, Gold WhatsApp da duk sauran WhatsApp ɗin da bai kasance normal WhatsApp ba, wanda idan ka tura saƙo ko da ka goge bai ya goguwa. So abokai yanzu nuna mana hanyar da za ka yi ka tura wa mai kowane kalan WhatsApp. In ka tura wa abokinka saƙo guda so ɗaya, idan ya kalli wannan saƙon ko ya saurari wannan voice ɗin ko ya kalli wannan hoton ko ya kalli wannan bidiyon zai goge kansa, ba zai ƙara kallonsa ba. So don ganin wannan hanyar ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta idan kai sabo ne ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi wani, hakan shine zai ba da dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a san da kai. Abin da za mu yi da farko, za mu je mu nemi WhatsApp ɗin da muke amfani da shi domin aiwatar da wannan aikin. Kana shiga cikin WhatsApp sai ka jira ya buɗe. Bayan WhatsApp ya buɗe sai ka shiga wajen wanda kake so ka tura saƙon. Wannan abin da zan nuna mana ko da a group ne, idan ka tura hoto ko bidiyo guda ɗaya ko voice so ɗaya, inda aka saurara kowa so ɗaya zai saurara wannan group ɗin, wannan voice ɗin ba za a ƙara jin shi ba. In dai private ne kuma ka tura, wannan abokin naka in ya saurari wannan voice ɗin so ɗaya ko kuma ya kalli wannan bidiyon ko hoton so ɗaya, ba za a ƙara ganin sa ba. So abin da za a yi, bara mu gwada da voice ku gani. Abin da za ka yi, idan na voice ne ka zo ka danna kamar maganar voice ka ja haka, idan ku duba za ku ga akwai wani wajen da aka sa ɗan alamar 1. To wannan alamar 1 ɗin kana zuwa kana danna ta, gashi nan yanzu ka seta. Kana sakin wannan voice ɗin yana tafiya yanzu so ɗaya, wanda ka tura zai ji wannan voice ɗin, ba zai ƙara jin shi ba da yaji. In hoto ne, bara mu shiga ɓangaren hoto ku gani. Muna shiga ɓangaren hoto, bara mu nemo hoton da za mu sa. Misali kamar wannan hoton, abin da za ka yi shi ma'anin wajen, akwai wajen nan, wannan wajen gashi nan shi ma alamar kamar 1 ɗin nan da ya ɗan zagaye nan, za ka zo ka danna kamar haka. Kana dannawa gashi nan abin da ya ce ma view once message give you more privacy. Mutum zai kalla sau ɗaya ne, ba zai ƙara kallo ba. In bidiyo ne ko hoto ne, duka idan ka sa mai wannan alamar 1 ɗin, mutum ba zai ƙara kallo ba. Kaga zan danna OK, ina danna OK nan wajen ko ina dannawa, so zai tafi wa mutum so ɗaya zai kalli wannan hoton, ba zai ƙara kallon wannan hoton ba. Yana kallon su ɗaya, hoton zai goge kansa. Wannan zai ƙara ba da tsaro tsakaninka da mai WhatsApp GB, da su ne wanda idan ka tura musu hoto, wanda ka goge ko bidiyo ta wayanka, ba zai gogu ta wajensu ba. To wannan shine hanyar da za ka yi ka tura kowane kalan mai WhatsApp hoto ko bidiyo ya kalla so ɗaya, ko voice ya saurara so ɗaya, ba zai kuma ƙara jin, ba zai goge kansa da kansa. So a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta idan kai sabo ne a wannan channel, ka danna alamar